Assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala barakatuhu jama'a, barkanku da zuwa kundin fa'idodi TV. Da Allah idan yau ne ka ta farko a wannan gida, muna roƙonka ka daure ka danna mana subscribe, sannan ka danna alamar ƙararrawa ta yadda za mun ɗaura sabon sirri za a fara sanar da kai. Ku sha ga 'yan uwa domin su masu amfana. Mun gode. Assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuhu. 'Yan uwa musulmi maza da mata, manya da yara. A yau mun kawo muku wata fa'ida ta neman jama'a a wajen kasuwanci. Shi wannan yanda ake wannan sirrin, za a nemi ganyen durumi guda 66. Kowanne ganye a rubuta mai Allahu. Amma tsarin yadda ake wannan rubutun, idan ka rubuta Allahu, ga wannan hakurin za ka buɗa shi a tsakiya sai ka rubuta annasu. Lalle a tsakiya za a rubuta annasu. Lalle a tsakiya za a rubuta annasu. Bayan ka ƙara rubutun, ko ne ganye ɗaya ka rubuta mai Allahu, ka buɗe hakurin an sa annasu a ciki, sai a shanya shi ya bushe. Bayan ya bushe sai ka ɗauko shi a dake shi, a haɗa da jawul, sai a rubuta wannan hatimin da kuke wannan hatimin da kuke gani, shi za a rubuta ɗaiɗai. Za a rubuta ƙafa ɗaya a sa a kusurwar gabas, sannan a rubuta wata ƙafa ɗaya a yi laya shi ma a sa a kusurwar yamma, sannan a yi laya da uku a sa a kusurwar kudu. Sannan kullum za a riƙa turara wannan ganyen durumin da aka yi wa rubutun kullum da safe. Bayan ka yi alwala ka yi nafila raka'a 2, fatiha da abin da ya sauka, ana turaren ana karanta ya Allah ya Allah ƙafa 1000 har kwana 7, har tsawon kwana 7 za a yi shi a jere. Insha Allah za a samu biyan buƙata da gaggawa. Ga hatimi, wannan hatimi